Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Da Allah ba da me zai hana rage miki hanya? Ba zan hau ba. Ko za ka min dole in hau motarka? Ba zan miki dole ba. Dama na ga kin yi kalar mutunci ne kuma kin cancanta a taimaka miki ba wai dan ba za ki iya ba. Kuma hakan ya nuna min cewa gaskiya da ganin ki mutuniyar kirki ce. Allah Ubangiji ya tsare ki daga sharrin zamani. Allah Ubangiji kuma ya kare ki daga sharrin 'yan iskan ƙawaye. Na barki lafiya. Gaba zan hau ko baya? Za ki iya hawa ko ina. Ni wallahi bani da wajen zuwa. Kawai ne zan zagaye garin ne. Amma ta adan gari. Kin san da kika ki hawa motar nan me yazo cikin raina? Ka zaci ni matan aure ce ko? Wallahi kamar kin sani. Matan aure ce ni. Mata aure? Ƙwarai kuwa. Mijina yana gidan yari. Saura mai shekara 2 da rabi kafin ya fito. Amma me mijin ke aka kulle shi? Damfara. Damfara? Ƙwarai kuwa. Amma baiwar Allah ba ki wata shawara mana. Kin san fa dan damfara fa baya saduda. Za ta iya yiwa ma yanzu idan ya fito abin da zai yafi wannan. Me zai hana ki kashe auren ki? Ni ba zan kashe aurena ba. Ina ƙaunar sa har yanzu. Zan jira shi. Kuma zan jure duk wani abin da zai faru in dai zan kasance a matsayin matarsa. To ina da sauke ki. Yunwa nake ji. Ina suke ne? Ni wallahi ka daina min irin wannan kallon. Duk gaba ɗaya kana sa ina jin wani iri kamar. Allah bai. Yake so. Hajiya me za ka? Ice cream nake so, vanilla da strawberry. Vanilla? Eh? Kin san me yasa nake kallon ki? Wallahi tausayi kawai kike ba ni. Tausayi? Kare ku. No, vanilla. Ni yogurt za ka kawo mu. Amma da Allah me sunanki? Hasina, kaifa? Ni sunana Usman. Ina da mata kuma ni likita ne. Kaga matarka ta ji daɗi. Ga mijinta a kusa da ita. Kullum ta shiga kicin ta ma girki. Sabanin ni. Nagode. Ni kaɗai. Gaskiya ne. To amma ke kanki zaman ki guri da bai cancanta ba. Me zai hana ki koma gidanku? A'a ni ba zan koma gida ba. Don a gida babu wanda ya san mijina ɗan damfara ne. Ban rasa komai ba. Ban rasa abinci ba. Ban rasa suturan sawa ba. Sannan ban rasa kuɗin kashewa ba. Ki ce komai ana miki. Abokinsa ne Iliyasu. Aminirsa ne. Kullum yana zuwa duk sati ya kawo min kuɗi. Kishi ne da shi. Yana mugun suna. Shi ya kamata ya aure ni, amma na roke shi ya banni na aure abokinsa. Amma akwai wata rana da ya taɓa faɗa min cewa in ya gani da wani namiji ba Jafaru ba, rai ko zai ɓaci.
Asina, Lafiya? ke me yasa ba kya jin magana ne? Sono ina gaya miki. Waye wani ne? Kai kuma ka kama bakinka. In ba haka ba wannan zaman za a ƙarasa shi a police station. Zo ki wuce tafi. Amma yala bai zo ku ɗauki abin nan da Allah. Nawa ne kuɗin ku? In Allah ya kai mu gobe da wuri ya kamata mu je asibiti, kuma wallahi in nayi sammako ni za a fara sallama. Asibiti kuma? Me zai kai na asibiti? Wato kina so ki ce ni za raka ki wajen awo har ai miki awo ina tsaye to waye zai je mu aiki? Kamayya, in ka yi min ka faɗi ne? Kanka kama kai wa ɗanka kai wa matanka. Dan ba liman na sha. Sai dai me yasa kike da mita ne ga abu a cikin firiji ki je ki dauka mana. Yanzu dan liman da na dauko zan sha duk wahalar da na sha baki bani ba kuma na zo zan dan sha ki ce shi zaki sha. Haga naka nake son sha, kwaɗayi nake ji ba wancan ba. Gaskiya dai wannan ciki yadda ake tutiya da shi, wannan ciki da yadda za a dawo da shi jikina da shi kenan ma ni na huta da wannan ne. Ai wallahi duk ranar da kai ciki na kusa da kai sun shiga uku. Dan sun ta shan mita kenan sai ka damu kowa da maganan wannan cikin. Wannan waiwai Amma sun tattare. waiwa ce wannan. Wallahi da zini na fito daga Rufaida aka yar na tsinta dama ina so jira tsammani. Allah sarki, daga ka gaya mata tsinta wayan kai. Halo, salamu alaikum. Wala lafiya na ya gida. Ai ba za mu a yi haka ba, insha Allah idan na fito sai ki faɗi inda kike sai a kawo miki. Sai dai ki sake kira a lokacin tunda kin ga tana security ba mu sanya za mu yi kira ba. To? Sarki. Ya ba matsala insha Allah. In mata da shiriri ta yanzu haka ma zuwa dai garin irin yawon nan nasu ta je ta yadda. Kasan ta ban tausayi? Wallahi. Alo, salamu alaikum. Wala ga na a rufai da mana. Ina dab da gurin yanzu zan zo sai in kira ki. In dai da gaske ne ba na manajan ne magana. To zan miki ƙarya ne idan ba na wurin ai barance miki ina wurin ba. To, ai da ma ka saba ba wannan ne faru ba. Wato na yi abin da na saba ko? Ni dai da na sani ma tare muka taho wurin nan wallahi. To, ki biyo ni to in kin biyo ni ki bar wa za ki bari a gidan. To shikenan yanzu dai bari in ba da oda. Ba ni yogurt bari ina zuwa da Allah. Barka zuwa. Na barka da ya gida. Wala lafiya la kasuwa. Guri ba suna ta abubuwa. Wala na ga yanzu branch din duk ko ina Allah ya bari. Allah ya ba mu. Ba ni shawarma guda biyu sai ka bani yogurt guda biyu sai ice cream. Amma ice cream din ba manya? Ke ci samun manyan roba guda biyu. Shawarma guda biyu da yogurt guda biyu. Wannan ai na fura ne. Sai Fura ko ice cream. Yogurt ɗaya fura ne. Wurin nan naku yayi kyau. Wallahi alaji. Yayi kyau Allah ya kara lafiya. Dole mu
madan da ce kullum rubai Faida. Gaskiya ai rubai da ta karba a garin. Allah sa albarka. Amin amin. Sai shawarma ka jira za a kawo mu. Mun gode ka. Bari zauna a can. Kai, gaskiya wannan shawarman ta yi daɗi. Ka birge ni wallahi. Wai dan ma ba da kuɗin ki kika siya ba. Kaka gaya min baka mana. In tambaye ka mana. Wai shi rabon ka kwana a waje? Kwana a waje kuma? Kin gane ba ni kwata-kwata ban saba kwana a waje, ban ma taɓa yi ba in fact. Kin ga iyali na ma suna kira na bari ma. Kar ka sake ka daga wayan nan. Ka jira sai mun gama magana tukunna. Hello? Hello? Sadiya kin da matsa min fa. Hello? Ka kuskura ka sake saba umarninmu. To ka tabbatar da kafin mu rabu za ka sha bakarwa na hannunmu. Keep quiet. Hello? Ka gani? Na ce kar ka ɗauki waya ka kika ji magana ta. Yanzu ka ja an zabga maka mari. Hello, me yake faruwa ne? Hello? Usman? Ki bari sai mun gama magana da shi tukunnan kafin ki magana da shi. Ki bani mijina dan Allah, ina so zan yi magana da shi. Dan yanzu mun samu mu yi garkuwa da shi. Ki kwantar da hankalinki ki sha Faida mai sanyi don ki samu ƙwarin jiki. Kawai dai abin da za ki faɗa masa shine ya ba mu haɗin kai. Sina, Sadiya fa bata da lafiya. Kuma yanzu haka ma ciki ne da ita, tsohon ciki. Ba kya tunanin komai zai iya faruwa da ita? To ai shi yasa muka zaɓe ka. Kina saurara ta? Zan sake kiranki. But make sure ki sha Faida mai sanyi. Ki samu kwanciyar hankali. Tana da ciki a tumomin za ta iya samun nakuda babu kowa a tare da ita sai kanwarta. Ok, layin suna ne? Ok. To mu je pick up, to mu je. Pick up and action. Ki kwantar da hankalinki ki sha Faida mai sanyi don ki samu ƙwarin jiki. Sina, Sadiya tana da ciki fa. Kuma yanzu haka ma na san ko naƙuda ta yi. Action da zali. Sina, Sadiya fa tana da tsohon ciki. Komai zai iya faruwa da ita. Ai shi yasa muka yi deciding mai choosing ɗinka. Bata gama dialogue. Ina zai tsaya a dialogue ɗin shi. Tana da ciki a Wala tausayin ki nake. Tausayi na. Kwarai fa. Kan kai fa? Ni a tambaya ta kiyaye sunana. Ko ba shi bane? Ba shi bane. Na yi wannan wurin. Ya bada. Ai fa. Za ka ce? Na gane ita din ai ita ma tana ce sai da kuma Kai fa. Ina sha? Hasina, kai fa? Ni sunana Usman.